Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A can baya mun yi bidiyo ko kuma bidiyon da na sake a baya mun yi bayani akan yanda ake bude HAWKIT. To yanzu kuma kai tsaye ba tare da na bata lokaci ba zan nuna mana yanda ake yi musu depositing. Sannan kuma wajen yin depositing din gateway ne ku yi amfani da shi kuma ku yi lura shi da kyau. Ba wai za su ba ku standard account number ba ne, za su ba ku account din da za ku yi amfani da shi ne sai kuma su approve su sa muku kuɗi a ciki da zaran kuɗin ya shiga. Yanzu dai wayanda ko kuma machine din da take hannu wanda zan yi transfer tana gefe na, yanzu zan shiga kai zan nuna muku yanda ake yi. For example, majority ga wanda ya shigo sabon shigowa ko kuma ganin wannan bidiyo, a baya can na yi bidiyo akan yanda ake bude HAWKIT. To a nan kuma yanzu zan nuna mana yanda ake yin depositing. A nan wajen za ku kalla gashi na an rubuta pound, sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi ko za su nuna ma pound wallet. Sai ka sa amount, for example gashi nan 1000 non awaiting pay now. To yanzu idan ka tashi kawai zaka zo ka sa, for example 1000, sai ka zo ka shiga na pound wallet. Kana shiga za su baka gateway din gashi nan, for example zaka yi amfani ka biya da card number ka, zaka iya zuwa kuma ka change payment method, for example gashi nan pay with USSDT, pay with bank transfer. To bari in shiga bank transfer din sai in saka musu. Yana shiga za su nuna mai amount din da zan saka. Ku lura za su iya saka maka naira 1000 da naira 15 ko da naira 10 da sauransu haka. Na kun kalla gashi nan sun bani kalma zan biya naira 1000 da naira 15. 1000 da naira 15. To a nan wajen idan ka tashi amfani da shi, kai amfani ne da email din, za su ba ku account number ku gashi nan, for example account number ba fanaka bane wanda kawai zaka saka musu kuɗin ne a ciki, sai ka sauka saka. Kana sakawa kawai zai tafi, kamar yanzu example gashi nan sori kuɗin jira, bari mu saka gashi nan sunan bankin nasu, ku lura da kyau wajen sakawa. Gashi nan sunan bankin nasu, sori bai bamu ba, bari mu sake sa 8229663578. To sai ka zo ka zaɓa gashi nan, koyi ma bank, sori Stalin bank ne, kuma yanzu still bai sake bamu ba. To yanzu bari mu sake koma mu sake dialing. Sun ƙi su ba mu stalin ɗin ma sai to sorry, bari mu canja, bari mu sa pay with USSD code, bari mu zaɓa, bari mu zaɓa mu sa access ba. To yanzu idan ina so zan yi amfani da wannan but an wana ba na bukata, bari mu sake yin cancel ɗin, mu sake sa account pay now ɗin, mu sake yin sabo. Yanzu gashi nan idan ina so zan yi amfani da ATM, idan kuma ba na so zan yi amfani da shi changing payment method din, pay with card, USSDT, pay with beta. To yanzu bari mu sa USSD bank transfer. Yanzu for example gashi nan bari mu shiga ko za su canja mana. Sometimes idan ka lura za ka kalla ka saka banki ka ba su da service, to sai ka dan yi kokari ka sake canjawa. Gashi nan dai still yau sun sake canjawa, sun ba mu wani kara. Bari mu sake saka 822296633629. To sai ka zo ka shiga nan, za su baka gashi nan stalin sun ba mu shi. Yanzu zan biya naira 1000 da naira 15, sai ku lura wajen saka abunda suka saka muku. Yanzu idan suka ba mu inda akwai stalin, insha Allah zan saka. Gashi nan sun ba mu HAWKIT international limit a nan wajen. To a nan narration din ina so zan iya sa username ɗina, in kuma ba na so kawai zan iya barin shi haka. Sai in zo ni nan sai in shiga nan, yanzu bari in saka kuɗin sauri. Yawwa, to sai ina turawa yana tafiya zan danna I have made the payment. Gashi nan the account details is only valid for the specific transaction. Kowane transaction ɗaya da kai da account, to sau ɗaya kenan shi za ka yi amfani da shi. To yanzu gashi nan ina jiran ya tafi, in yana tafiya insha Allah zai tafi. Gashi nan ya tafi, sai in danna I have made the payment. Yanzu zai processing, zan jira su a minti huɗu za su duba transaction ɗin da na yi, sannan suna duba za su saka min kuɗi na. Yanzu inda zan fita in je ni in dawo, zan zo in same su sun saka mini kuɗi na. Amma yanzu dole za mu waiting for the 4 minutes.